Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Suna na Hassan, ni ne mai waga shan Niger de Samu Set. Ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, dan uwa ina ƙara tunatar da kai, idan waga ita ce farkon ziyartar ka channel ɗinmu, ka taimaka ka danna mana kalmar abone domin ka samu sababbin bidiyo da zarar mun dora. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyon ya je ga sauran 'yan uwa. Mun gode. Tijjani Ibrahim Katsalla, gwamnan jihar Tilaberi, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an daga hanin zirga-zirgar babura daga ranar 1 ga watan Satumba a jihar Tilaberi. Wannan yanki ya share shekaru da dama yana fuskantar hare-hare daga kungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda mambobin su ke amfani da babura wajen kai hare-haren. An yanke wannan umarni na sake ba da izinin yawo kan babura a ranar Litinin a jihar Tilaberi yayin wani taron da Alkasim Indatu, ministan tsaro na ƙasar Nijar, ya jagoranta, a cewar gidan talabijin kasa. A ganin Ahmadu Haruna Maiga, shugaban kwamitin da ke yaki da tashin hankali da ke wakana a jihar Tilaberi, daga wannan dokar san bata dace ba. To yanzu sun ce wannan babu, mutane suna yi su hau motunan su, kuma tashi hankali hal yanzu akwai shi, yanzu ma ya damu mutane fiye da da. Akwai abin da a harshen faransi ana ce kafuyage ko confusion. Yanzu in an bari wannan moto suna yawo, soji in sun ga moto a nesa su ba za su sani ba 'yan bannan nan ne ko mutane farar hula dai ne da suna yawuce nasu, sai su halbe su kashe mutane. Mu dai a wajen mu wannan bai yi ba. A yunkurin kawo ƙarshen tashe-tashen hankulan da ke faruwa a wannan yankin ne tun daga shekarar 2017 hukumomi suka ayyana dokar ta ɓaci ta haramta zirga-zirgar babura dare da rana tun daga watan Januwari na shekarar 2020. Duka a nan muka kawo ƙarshen shirye-shiryen namu. Yana ƙara tunatar da kai, idan waga shine farkon ziyartar ka channel mu, ka taimaka ka danna mana kalmar abone, sannan ka danna mana kalmar like domin bidiyon ya je ga sauran 'yan uwa. Mun gode. Domin samun labaran Nijar da na gewaye, ku danna mana kalmar abone. Muna godiya, sai mu haɗu da ku a bidiyo.